Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. jikan mai ceto ranar ceto, jikan nurul huda, jikan dalilin khairati, jikan najamul huda, jikan sabiyin layi, jikan surajin layi, kai sharifi mahaifin ka sharifi kakan ka sharifi yana biya maka rasulullahi ya nake Allah ya kawo ni hakkarin nan a mota kuma ya ce in jira zai mai da ni Allah ya maka ya nake Allah ya nake Allah inda baya ungo wallahi ba sharu bane farar wuta ya sha sharu na gaske wallahi duk abin da aka bashi bayarwa yake yi baya cin kyauta baya cin sadaka kai sai kyauta kuma shi ma bayarwa yake Allah wallahi godiya sharu alhaji nuruni Allah in ji hasken da sarkin Kano sako ya zo albarkar sardaunan dan adala sako ya zo godiya nake yi ka kawo ni a mota kuma ka bani kudin kaza Allah in koma gida te mun fatete in hau masa tangara in ja igiya